kasa barka da wannan lokacin. Barka kai. Mai girma shugaban kasa wacce kuma za ta fi kowa ita a Najeriya. Shin tsaro a Najeriya. Ka ji ko? Baba ka ji dan Allah. Rashin tsaro kamar wani bangare kenan. A arewa maso gabas. To mai girma shugaban kasa ya kamata a ce ka fito ka sa baki game da tashin hankalin da ke faruwa a Najeriya. Bai kamata in fito in sa baki ba. La ila illallah Muhammad. Mai girma shugaban kasa saboda bai kamata ka fito ka sa baki ba. Saboda ba su ɗauki abin da muhimmanci ba. Baba ka ji dan Allah. Su ne kenan ba su ɗauki abin da muhimmanci ba. Sojojin da na ruwa da na sama da na ƙasa ɗan sandanmu. Mai girma Allah ya tiku Abubakar ka ji da abin da Mr. Freeman ya faɗa wai shin kan haka ne? Ba haka bane. Baba ka ji dan Allah. To mai girma shugaban kasa ka ji da abin da Allah ya tiku Abubakar ya faɗa ya ce wai shin kan ba haka bane. In an ce ana ta kai ba a ta kaya. Baba ka ji dan Allah. Jahil lazi ba za ta fi ga Allah.